In an yi tsintuwa abin da ya dace ai cigiya, ni abin da na yi tsintuwa ba zan yi cigiya ba. Allah kai ne mamallakina, kai ne mai jibintar lamarina, ka bani abin da ba zan iya baiwa kaina ba da kaina, zan ta godiya a gare ka abadan ba za na tsaya ba. Mai haƙuri wata ran shi ne mawadaci, tafiya a sannu zuwa nesa a kai gaci, mai jin yunwa baya iya bacci a karamci, mai tsintuwar soyayyar da ba zan iya nunawa ba. Soyayya mai sa ɗan adam ya zauce, kowace dosa sai ta ce in kauce, kai na sha wahala kafin na yi dace ni da wance, Fatima ta karɓe ni bata ce in kauce ba. Fatima ke ce wacce na so tun farko, kika amsa min ba zancen gwada iko, yarda da amana da kake ka ɗauko kika miko, kin yi min halaccin da ba zan iya mantawa ba. Mun so juna soyayyar gaske, kafuwar soyayyar mu yayi tamarke, makiya suka dage sai sun raba wake da kwarake, in har Allah ya nufa wani da ba za ya hana ba. Mata ta na bugawa tambarina, wata ke suna ba dare ba rana, ƙaunar ta tara tsarkan jikina da jinina, Fatima san kyarina ba zai yi in fida ba. Ai cigiya, ni abin da na yi tsintuwa